a fara fada ka fara duka yau dai wala jini ne kwana jeji yan kutu wannan kai kan ba yawa sai zafi ni mun din kalan baban daji ni ne ta kaba da ubana ni jin ko mai shiranin gado gado ya san bai san Allah ba dan gudu wannan fadi wannan yaro kuna ba ka gani da kin wannan kai subhanallahi ni yau da nake ta kware ni yaron da kamar ka duka dan duku akai subhanallahi maza ni ne ta kaba da wannan sai ni ne ta kaba da wannan musa wai yan kuma dun wannan kai ni ne ta kaba da sai to ina kuma da haka wanda baban da san karkan ya ce Muhammad mata ne subhanallahi maza ni ne ta kaba da jin na kuma garin mada Allah kai wa hazan tire da kai mai roƙon maza ni dun ku mai kai yaro makasa ni dan tsuntsu mai yaro logashi ni sarki haya manye kai yaro ja da ni in ja da ubanka yaro ja da ni in ba ja da ubanka ni dun lokacin ku ba a gara babu jona jonan banza